cinye kuɗin ne kuma ai a jikina na ci. Ba ganni ba ne na yi bulbul na yi fari. Kai, ɗan muna magana ba ruwanka. Ina kika kai kuɗin, kika ci kuɗin ni ba tare da an gaya min ba. Wai kai baka ga kuɗin a jikina ba ne? Ba ga na yi bulbul na yi fari na yi kyau a kwanan nan. Ka kalle ni mana. Haka ne ba. Amma an za a rika cin kuɗin mutane a rika sanin abin da in an ci za a samu abin da za a biya. To ai kifin shekaran jiya ma a ciki kai ma ka ci ai. Ok, akwai yake cewa har da wanda yake ci yake cewa a shi kaɗai yake ci. Amma dai bana so akwai yake a shi kaɗai yake ci. Kai ku daina mana surutu. Action. Amma dai ina fatan dai su dai da wani banza ba su a cikin kuɗin. Shi kaɗai ma ya ci daga ciki. Sorry, Allah kuma rike wannan abin Allah. Pick up, silence. Roll action. Amma dai ba dai su wani ko da wani gari banza a cikin kuɗin. To ai shi kaɗai ya ci kifin shekaran jiya ma ai da na karya wannan ai da shi kai ci. Yanzu na ce ba. Na ce yanzu so nake yi saboda raunin nan da na ci a jikina jiri nake ji na rasa me yake min daɗi. So nake ka kawo min kaza da shashi kuma da rufai da yagwat irin ƙatuwan irin lita babban nan. Shi kuma yadda ka kama haka za ka kama ko auta? Ni da kuma da pizza da burger da wannan shawarma. Ai wacce ta dubi da ɗari biyar wannan da ɗari biyar. Sai ita wannan abin da ɗin dubi biyar ta sauya ba. Ake sayarwa. Ka je ka tawo mana da shi saboda raunin nan jiri nake ji wallahi. Ka ce guga ko goga ka Pizza. fiffike ko wallahi. Ni za ka Ni gaskiya yanzu abin da za a yi ka tafi ka je ka kawo min jiri nake ji wallahi. kai ba ki san iskar atan banzan ba. Wa ɗan iska? Billahi la ilaha illa huwa zai ka ga magana da Auta? Allah ya tashi in fita in ban ma gida. Ko ai ni haka nake so dan Allah ka tashi ka fita. Ka yi wa Allah. Ai tare da ita za mu tafi. A to. Inda zai kama ni. Auta tashi mu. Bari je nemo. Kai sauri mana to a'a. Ka so mai ɗumi. Kamar ya ƙarasa. Ai ga ina kan guri. Mai ɗumi za ka tawar da ita kaji? Da hewar ma kaga wajen Cut. Director, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ku da yi. Ya. Yoga. Kasar kurkili a yanzu.